Allah ko cikin dare ko rana gabawa makiyan mu nisan kwana. Mai gida. Wani mai gida? A ƙarya ne Allah. Mai gida kamar ya ƙarya ne. Ban gane kin wani ɗauko da kakin wani dawo ba. Gida ake fi sabilla tunda muka yi faɗa na yaji ba za ka zo ka yi biko ba. Hauka nake? To ai ba ki san me ya faru ba tun da kika tafi nake farin ciki. Kullum yana cika ba. Wani ba yanzu ki tashi shiga gida in kin shiga dan iska ne. Wallahi na shiga na ci gaba da zama da ƴaƴana. Kai ka isa ka hana ni shiga dalla matsa ko wallahi in yi ciki da kai. Tsaya da haɗin gwiwa ne a gidan nan babu na tsoho ko wallahi ba na ki shiga ba. Na shiga. Kan gwada uban nan sai mu ga uban nan. Kina shiga? Kuma ka shigo ka bani kuɗin ce. Ba ma ki kuɗin ce fa ne. Ba sosai kai. In na baki dan iska nake. Amma na dawo da ƴan canji na zan iya ciyar da kai har tsawon wata. Kan gwada uba. Ali ne daidai da ke gobe ba ki ƙara cewa zaki.